Timbuktu birni ne a ƙasar Mali mai tazarar kilomita 20 wanda ke arewa daga kogin Nijar. Garin dai shine babban birnin yankin Timbuktu. Timbuktu ɗaya ne daga cikin yankuna 8 na ƙasar Mali. Timbuktu gari ne mai tarin mutanen Sanghai wanda aka fi sanin su da Zabarmawa. Timbuktu tana da yawan jama'a aƙalla mutane 54,453 a cikin ƙidayar da gwamnatin garin ta gudanar a shekarar 2009. Timbuktu ya kafu ne kuma ya zama mazaunin mutane na dindindin a farkon ƙarni na 12 bayan da aka samu sauyi a hanyoyin kasuwanci, musamman bayan ziyarar attajiri basaraken nan wato Mansa Musa a wajen shekara ta 1325. Timbuktu ya samu bunƙasuwa daga sana'ar gishiri, zinare, hauren giwa da bayi da kuma sauransu. A hankali, Timbuktu ya faɗaɗa a matsayin wani muhimmin birni na Musulunci saboda kasancewarsa akan hanyar kasuwanci ta Sahara, kuma ya jawo hankalin malamai da 'yan kasuwa da yawa. Birnin ya zama wani yanki na daular Mali a farkon ƙarni na 14. Farkon rabin ƙarni da kuma farkon rabin ƙarni na 15, al'ummar Abzinawa sun mamaye birnin ne na wani ɗan gajeren lokaci har sai da daular Sanghai da ke faɗaɗawa ta mamaye birnin a shekara ta 1468. Sojojin Morocco sun fatattaki Sanghai a shekara ta 1591 kuma suka mai da Timbuktu maimakon gawo babban birnin su. Maharan sun kafa sabon tsarin mulki mai suna Amma, wanda bayan shekara ta 1612 birnin ya zama mai cin gashin kansa daga Morocco. Kabilu daban-daban sun yi mulki har zuwa lokacin da Faransa ta karɓi mulki a shekara ta 1893, lamarin da ya kasance har zuwa lokacin da ta zama wani yanki na Jamhuriyar Mali a shekara ta 1960, wato shekara ta 1960. Timbuktu na fama da talauci da kuma fama da kwararowar hamada. Yawancin masu yawon bude ido suna ziyartar Timbuktu tsakanin Nuwamba da Fabrairu, lokacin da zafin iska ya ragu. A cikin shekarar 1980s, otal ɗin Yatrina Khan da wasu ƙananan otal guda biyu, Hotel Buktu da Hotel Azalai, sun samar da masauki domin masu yawon bude ido. A cikin shekarun da suka biyo baya kuma, yawan masu yawon bude ido ya ƙaru ta yadda a shekara ta 2006 akwai ƙananan otal-otal har guda 7 da gidajen baƙi da suka ƙaru. Garin yana samun amfana da kuɗaɗen shiga daga harajin yawon bude ido da kuɗin aikin jagoran gida da ma sauransu.